Muna da jama'a. Kai ya isa Najeriya fa. Najeriya sai ba Kano ba. Kano sai ga wurin har bacci mako dafa. Sai ci dari. Sai ci dari magana taron mu na jiya. Ko ga ya duniya ci ne taro ya ji. Wallahi Allah ta. Ya mu kwaye harkar girma ba. Maza jama'a. Matan gwamnati 180 suka ringa samu na. Aka ba a teburin mai hayi na wuni yau ba na taɓa mai a cikin da kayan gwarin na akwai wani Aminu Karota. Wa kankace Aminu Karota ko? Kaga san da yake MD a Kano ya kwahi ma'aikata. Barkatai sun yi aikin Karota. To ba zai yi wannan jam'iyyar ta mu da saki. Ba zai wasu zo su ta haƙa mana wuyi ba muna rika ba mu aiki kenan yanzu haka akwai da bidiyo da ke na samu 500 da ta rike ni ne 500 sun na samu ta ba da kokowa ana tunde hauri kuma ba ya ka ta musu kai ku ba ni kidan Aminu Karota sai Aminu Karota tambata muna jiran ka Karota sai Aminu Karota talaka so muke ku fuskanta sai Aminu kai tuwanci kayan kwandan gwari wait kun san me yake faruwa ne? Aminu Ibrahim Karota yana raba 200,000 jari matasa. 200,000 a ka je wurin ba wani ya sani ko a cikin ba wani sai ko sun siya ne. garin mu dan bata sai Aminu Karota ta har mu sai Karota sai Aminu Karota na yaban ka Karota kuri'ar su ba ta Karota sai Aminu Karota Aminu Karota nazari muka yau adu. Ku shiga cikin wannan YouTube channel namu mai suna DYC TV Dambata, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana like ku haɗa mana da comment.